شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. يوم ما سجما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ما كما يدوم كسابا زام دورا إنه قانا أجيا أجيا ممكن آية عشرين دو كو أشكين سورة العنكبوت تيو زام تاش أكن آية عشرين دو دو. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Idan mun tuna can baya, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana bayani irin abinda Annabi Ibrahim alayhi salatu wa salam yayi na jan hankalin mutanensa tun daga kan aya ta 16. Ya musu bayanin kadaita Allah da bauta mishi da jin tsoronsa. To abinda ya faru shine aya ta 16 wa Ibrahim ya tsaya ne kawai mai gudun Allah wa tabo. Zuwa ƙarshen wannan aya da aya ta 17 duk bayani ne na Annabi Ibrahim alayhis salam. To amma sai aka samu ana yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rarashi a aya ta 18. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم. سيدنا توكا مرمى كان ينكي أما بينكي ما الله يسعك دعوة كان النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام شي ساهر يكي غا وانا آية ينزل مكران تاتا عشرين لهدو مرتن لمتانا النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام سكما إذا الله تعالى فما كان جواب قومه. Jawabin mutanen Annabi Ibrahim bai kasance ba. Wato abinda suka bayar na jawabi shine illa an qalu uqtuluhu, suka ce a kashe Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, aw harriquhu, ko kuma a kona shi. Wannan shine jawabin da suke da shi akan bayanan da ya masa na kadaita Allah tabaraka wataala. Wannan bayani da suka yi haɗin kai ne na gaba ɗayansu da ita hukuma ta ƙasar da manya-manyan masu maɗiyaji da matalakawa 'yan uwansu suka haɗa baki suka ce shi Ibrahim abin da ya kamata ya mai alayhi salatu wasalam shi ne a kashe shi ko kuma a ƙona shi. Ai kaga duk ɗaya ne kenan, a dai halaka shi. To irin wannan jawabi baya fitowa daga bakin mai imani. Musulmi ba a taɓa yadda ba tun a farkon lokaci zuwa yau cewa ya kisa. Duk da yau ana tuhumar musulmai a wurare daban-daban na cewa su kashe mutane suke addininsu ma nan takobi ne, wannan ba gaskiya ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa inganta kisa ba na rai wadda ba ta yi laifi ba a kama ta a kashe ta, ko da ran kafiri ne. Babu maganan kisa, saboda kai baka halicci wannan ran ba balle a ce ka kashe. To wannan ɗabi'a ce ta wadda ba su da imani. Shi yasa suka tabbatar da wannan ɗabi'a ɗin akan Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam da suka ce ko dai a kashe shi ko kuma a ƙona shi. Fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya kubutar da shi
daga wuta kenan abin da aka zaba daga baya abin da ya tabbata shine a jefa shi a wutan shi sai Allah bai maimaita wannan maganar kisa ba sai kawo abin da aka yi shine jefa shi a wuta to duk da jefa shi a wuta sai Allah ya umarci wutan ta yi sanyi kullu ya nar kuni bardan ala ibrahim bardan wa salaman ala ibrahim wa aradu bi kaida suka yi munafurci suka yi ha'inci suka jefa shi a wuta sai Allah ya umarci wutan ta zanto mai sanyi sanyi ko mai aminci wanda ba zai cutar da annabi ibrahim ba saka bayan sun kare makidan su da kullakullan su da zattarwa sai ga annabi ibrahim ya fito a raye babu abin da ya same shi to haka Allah yake kutar da bayan sa daga sharri masu sharri sharri masu sharri kare ya ina mutun ya tsaye akan gaskiya domin Allah ta'ala yana tare da mai gaskiya inna fi zalika a cikin wannan labari la ayati akwai ayoyi akwai abin lura liqaumin yu'minuna ga mutane masu imani daga cikin abin lura shine in ka tsayi ka tsaya akan gaskiya ka tsayo akai to Allah ta'ala zai taimake ka Allah ba zai barka kar ka ga cewa ba ku da yawa ko kuna da rauni ko kai kadai ne in dai gaskiya ne to ka tsayo akai ce mu kun Allah yana tafi babu nisa kuma sai a baka mamaki Allah ya abinda ba a zata abinda ba a zata anan shine annabi ibrahim an jefa shi a wuta wanda abinda aka sani shine wuta ta kona mutum to wuta ba ta kona mutum sai da izinin Allah so da haka sai Allah ya hana ta kona annabi ibrahim da a ce mutane ne masu hankali fitowar annabi ibrahim daga wannan wutan bai mutu ba wuta ba ta kona shi ba ya isa su imani da Allah amma sai suka ki na we are still in surah al-ankabut verse 24 Allah the Most High is telling us about Ibrahim alayhi salatu wa salam starting from verse 16 where Allah the Most High informed us about Ibrahim alayhi salatu wa salam when he went to his people preached to them invited them to worshiping Allah the Most High and to fear him and informed them all they are worshiping beside Allah subhanahu wa ta'ala was a fiction and imagination from them they were not worthy of being worshipped then Allah the Most High continued telling the prophet sallallahu alaihi wasallam and calling the people of Makkah and now Allah the Most High comes back to the subject matter of Ibrahim and his people so when Ibrahim invited them to worship Allah subhanahu wa ta'ala they refused to respond but their response was rejection fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qtuluhu aw harriqu the response of his people was not but to say uqtuluhu kill him meaning you should kill Ibrahim alayhi salatu wasalam eliminate him aw harriquhu or you should burn him inside fire so take any of these two measures so that you eliminate him completely so that you not hear about him you not hear anything inviting you to the worshiping of Allah subhanahu wa ta'ala so from all indication they resolved that they should burn him inside hellfire so that they eliminate him completely then they set a kind of fire that was very serious fa anjahu Allahu min an-nar they threw him inside the fire for him to die and from there there will be nobody to invite them to the way of Allah in another surah Allah the Most High said that when they threw him inside the fire Allah the Most High inspired to the fire that let it be a source of comfort qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim oh you fire you should be cool and also salam peace you should ibrahim should not be harmed by you then Allah the Most High as he commanded the fire to be what it should be then Ibrahim alayhi salatu wasalam came out of the fire safely this was enough for them to know that Ibrahim alayhi salatu wasalam was from Allah the Most High is Allah's messenger therefore they should accept without any
hesitation the message of Ibrahim alayhi salatu wasalam, however, they still refused. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin yu'minun. Indeed, in these happenings, setting a fire, throwing human being, and then saving him without even his clothes getting burned, he came out safely. Certainly there is a sign, clear lesson for those who do believe. It increases them in belief. What to the disbelievers, it increases them in their disbelief. وَقَالَ إِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَوْثَانًا مَّوَدَّةَ بَيْنِكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ثُمَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُ بَعْضُكُم بِبَعْضٍ وَيَلْعَنُ بَعْضُكُم بَعْضًا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ. To Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya saki kiran su, ya saki musu kira saboda su annabawa abinda aka turo su da shi shine karantar da mutane kadai ta Allah tabaaraka wa ta'ala da nabi'u masu kyau. Ya saki fuskantar su. Wakala Annabi Ibrahim ya ce da su, inna mattakhastum min dunillahi awsana, lalle ku dinnan kun riki ne waɗansu abubuwa na bauta, gumaka su ka ruka abin bauta ba Allah ba. Awsan duk abin da ya zamanto gunki, ko da na sassaka ne ko ma ba na sassaka ba, ana ce mashi awsan, amma an fi cewa gumaka awsan. Mawaddata bainakum, kun riƙe wa'innan gumakan abin soyayya izuwa gare ku, kuna son su, kuna son wa'innan gumakan, kuna nuna musu ƙauna, kuna nuna musu soyayya, kuna nuna musu daraja, amma Allah tabaraka wa ta'ala kun bar shi babu so, babu bauta, ba ƙauna a tsakaninku. Haka abu yake, wannan yana son gunki, wannan yana son gunki, wannan yana son gunki. Saboda haka ƴan gumaka masu son gumaka, soyayyarsu ta tara akan gumaka da kuma kawunansu, amma ba Allah ba. To wannan soyayyar da ke tsakaninku da ku da gumaka, fil hayatid duniya, soyayya ce wadda ta kaita a nan duniya. Domin idan an je lahira, gumaka ba za su kare ku ba, kuma ba ku isa ku nemi taimakonsu ba. Kaga wannan mu'amala da kuke yi mummuna ta takaita ne a nan duniya. Mawaddata bainakum fil hayatid duniya, soyayyan juna ne kadai tsakaninku a nan duniya, amma a lahira bai yiwa. Ba wanda zai bayyana gaban Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya riƙe wani gunki, balle har ya ji cewa wannan abin zai taimaka mashi, babu, an ƙare a nan duniya. Summa yawmal qiyama, sa'annan a ranar alkiyama, yakfuru ba'dukum ba'dha, shashi za su kafirce ma shashi. Tunda anan an so juna, to a can ba maganan soyayya ne ba, maganan kiyayya ne. Shashi za su la'anci shashi, shashi za su kyamaci shashi. Yakfuru ba'dukum ba'dha, shashi za su kafirce ma shashi. Wa yal'anu ba'dukum ba'dha, sannan shashi za su la'anci shashi. Wa'annan jama'an da suka taru suna nuna soyayya wa junansu, suna nuna soyayya wa gumaka, domin abin da ya haɗa su da man ba Allah ba gumaka. To in an je lahira, wannan soyayyar za ta kawo, maimakon soyayya zai koma kiyayya, maimakon wato ainihin addu'a zai koma la'anta. Za su la'anci juna, za su kyamaci juna, za su samu kiyayya tsakaninsu da junansu.
wa ma'awakumun nar sa'annan makoman masu motan gumaka ana yi ne da wa'ancan mutanen na Ibrahim alayhis salam amma kowane mai motan gunki shi ma ya shiga makoman masu motan gumaka annaru wutan jahannama kenan wa ma lakum min nasirin ba su da wani wanda zai taimaka musu wa'annan gumakan ba za su iya taimaka musu ba su ma wa'anda suka yi tarayya wajen motan gumakan da yake a nan duniya ai kaga sun zama ƴan uwa wajen motan gumaka to ƴan uwantakan motan gumaka da soyayya tsakanin su wajen motan gumaka to ba zai taimake su domin a wannan yinin ba mai taimako idan ba Allah ba wata ko bai bauta wa Allah ba ya bauta gumaka ba zai samu wannan taimakon ba wa ma lakum min nasirin ba ku da masu taimaka ba Allah ya tsare Ibrahim alayhi salatu wassalam continued addressing his people, drawing their attention so that they will understand that the idols they were worshipping were not going to be of benefit to them, neither in this world nor in the hereafter. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم. He said unto them, You have only taken other than Allah the Most High, authan and idols, mawaddata bainikum, as an affection between you and them, or as love between you and them, fil hayati dunya, in the life of this world. Therefore, whatever connection you have, and the love you have, sympathy you have for those your idols, it stops here. It stops in this life of the world. ثم يوم القيامة when it is the day of Qiyamah, when Allah the Most High brings or resurrects the first to the last generations and gather them at a place, ثم يوم القيامة يكفر بعضكم بعضا. Then on the day of Qiyamah, you will deny each other. Those idols that were worshipped beside Allah, or human being or any other personality, he will deny. The people who worship him. No, it was not me you worship. I did not invite you. Have you seen me inviting you? No, I have exonerated myself from the claim that you have worshipped me. يَكْفُرُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. The worshipper also will try to see, to make sure that yes, the person he worshipped accepted, but he will never accept. Each one will deny each other. It does not stop on denial. يَكْفُرُ وَيَلْأَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Then you will curse one another. Those who I worship will curse those who worship them. Those who worship them will also curse those people they worship, telling them that they have deceived them, because they cannot bring any benefit to them. They cannot save them from Allah's punishment. Therefore, the love has been terminated by Allah subhanahu wa ta'ala. The love has now turned to hatred. The prayers or hope for mercy or success, it has now turned to curse. They will curse one another. May Allah curse you. This one also will say, may Allah curse you. Then in the end, Allah the Most High will punish all of them and put them into paradise. وَمَا أَوَاكُمُ النَّارِ. Then after all this, after denial, after the curse, Allah the Most High, they say, then your abode will be an-nar, the hellfire. وَمَا لَكُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. You have no one who will offer any assistance or to protect you or to save you from entering the hellfire. Therefore, there is no benefit whatsoever in worshipping an idol, because you worship something in order to benefit, to be saved from Allah's punishment and to be granted Allah's mercy. But worshipping an idol only condemned an individual to the hellfire. Therefore, that's what Ibrahim alayhi salatu wasalam was trying to point at, so that they understand and come back to worship Allah the Most High. فَآمَنَ لَهُ لُوطٌ وَقَالَ إِنِّي مُهَاجِرٌ إِلَىٰ رَبِّي إِنَّهُ هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ.
kan Allah tabaraka wa ta'ala yace fa amana lahu lut sai annabi lut sai yayi imani da annabi ibrahim alayhi salatu wasalam tunda ana bayani ne akan ibrahim alayhi salatu wasalam fa amana lahu wa nan damirin lahu ya koma ne kan annabi ibrahim alayhi salatu wasalam wanda koyi imani da shi shine annabi lut alayhi salatu wasalam wannan shine mafi rinjayen bayani na malamai kuma anan malamai suna nuna cewa annabawa suna iya rayuwa a lokaci guda ba mutum ɗaya ba tun gashi annabi ibrahim kaga annabin Allah ne kuma lut alayhi salatu wasalam shi ma annabin Allah ne to haka sai imani da annabi ibrahim kuma wannan babu abin mamaki a ciki saboda annabi ibrahim karan kansa a matsayinsa na annabi ya rayu da ƴaƴansa annabawa Allah ta'ala ce wa idh yarfa'u ibrahimu alqawa'ida min albayt wa isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim a yayin da annabi ibrahim da ɗansa isma'il suke saki ginin wannan gida na kaba kaga shi annabi ne ɗansa isma'il shi ma annabi ne kuma sun rayu tare to haka babu wani mamaki na cewa to ai gashi lut shi ma annabi ne to kuma gashi annabi ibrahim shi ma annabi ne hasali annabi yusuf shi ma ya rayu da babansa annabi yaquba kuma dukansu annabawa ne a lokacin da ɗan uba suka yi abin da suka aikata annabi yaquba yana nan yana da yakinin cewa annabi yusuf in Allah ya so Allah zai mishi daukaka kuma yana jin yana raye har abin ya zo ya tabbata kaga annabawa ne sun rayu tare shi karan kansa da yake annabi ibrahim yawanci annabawan nan jikokinsa ne kaga annabi ibrahim baba ne na annabi ishaq shi kuma annabi ishaq baban annabi yaquba ne yaquba kuma baban annabi yusuf ne kaga duk abin suna rayu annabawa suna rayuwa fiye da daya a lokaci guda sai dai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi a lokacin sa shi kadai ne babu wani annabi kuma ba za a sake wani annabi ba shi Allah ta'ala ya bawa al'umma ta karshe kuma babu wani annabi a lokacin da yake annabta shi yasa da ya samu wani sahabi yana karanta at-taura ba al-qur'ani ba yace wallahi ko Musa ne ya dawo alayhi salatu wasalam ba zai karanta wannan ba al-qur'ani zai karanta annabi Isa alayhi salatu wasalam zai dawo kuma in ya dawo zai kasance ne cikin mabiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba annabta ba annabta ta riga ta kare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ba a hada wani annabi da shi ba cikin zamani fa amana lahu lut sai annabi lut ya imani da annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam wa qala inni muhajirun ila rabbi sai ce ni mai hijira ne zuwa ga ubangiji na to waye hijiran a cikin su annabi lut ne ko annabi Ibrahim yasa malamai suka kai komo wasu suka ce ai a larabci damiri yana koma kan wanda aka ambata ne mafi kusa wa qala inni sai yace ni din nan to wa aka ambata da karshe lut shi aka ambata da karshe wa qala lut shi ne a kaidar larabci wasu malamai sun tafi da wannan ra'ayin cewa shi annabi lut din shi yace inni muhajirun ila rabbi ni mai hijira ne zuwa ga ubangiji ne amma mafi yawan malamai masu fassara musamman Imam Tabari Ibn Jarir Tabari da kuma da yawa na malamai masu tafsiri suka ce a gaskiya ne kaida ta larabci shine damiri na komawa kan wanda yafi kusa amma wani lokaci wani abin ke bayyana cewa a ba haka bane wanda zai bayyana karara tunda ana labarin annabi Ibrahim ne alayhi salatu wasalam ba labarin annabi Lut ba annabi Lut ya zo ne kawai a ce ya musulunta ya yi imani amma kissan da muke ta bayanin nan ba na annabi Lut ba ne shi yasa za mu zo nan gaba kaɗan za mu je kuma shi kun kissan annabi Lut amma yanzu bayanai ne na annabi Ibrahim saboda haka damirin zai koma kansa ne wa qala inni muhajirun ila rabbi mafi ingancin zance shi ne annabi Ibrahim ya yi hijira kuma sunna ya nuna cewa ya yi hijira zuwa Sham to shi yasa wa qala inni muhajirun ila rabbi annabi ibrahim alayhi salatu wasallam shi ya faɗi wannan yace ni mai hijira ne zuwa ga ubangiji na
innahu lallai shi huwal azizu shine mabuwayi Allah tabaraka wa ta'ala alhakimu mai hikima. To shi hijira annabawa da yawa sun yi hijira kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, kuma har yanzu mutum yana yin hijira amma ba irin hijiran su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da hijira daga Makka zuwa Madina bayan an bude Makka yace daga yanzu kowa bu hijira, bima'ana babu hijira daga Makka aje Madina, duk sun zama kasan musulunci. Amma an kai niyan kawai ka bar Makka koma Madina ka zauna, babu laifi, dan ba ana ka zama a ko'ina ba, matsayin ka na musulmi kana iya zama a ko'ina inda dai ka samu dama na ibadan ka an yadda Makka. Amma idan mutum yana wajen da baya samun sukuni na yin ibadansa har yau yana yin hijira, kana yin hijira daga Port Harcourt ka dawo Abuja, kana yin hijira daga Akwa Ibom ka dawo wato ainihin Kano, babu laifi. Idan kuma kana wani waje wanda musulmai ne ma a wajen amma matsatsi kai ya dame ka, kai baka jin sakat, to kana iya barin wajen ka koma wani waje daban inda kake jin zaka yi ibadan. Shi yasa gobe kiyama za a tsaye da waɗanda suka yi ibada a ce ai ƙasar Allah tana da yawa, me yasa ku hijira ba? Saboda har yanzu akwai hijira bisa ɗaiɗaiku na buƙata, in mutum ya ga bai iyawa inda yake akwai tsanani to sai koma wani waje inda yake akwai sauƙi na ibada. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, kuma har yanzu mutum yana yin hijira amma ba irin hijiran su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da hijira daga Makka zuwa Madina bayan an bude Makka yace daga yanzu kowa bu hijira, bima'ana babu hijira daga Makka aje Madina, duk sun zama kasan musulunci. Amma an kai niyan kawai ka bar Makka koma Madina ka zauna, babu laifi, dan ba ana ka zama a ko'ina ba, matsayin ka na musulmi kana iya zama a ko'ina inda dai ka samu dama na ibadan ka an yadda Makka. Amma idan mutum yana wajen da baya samun sukuni na yin ibadansa har yau yana yin hijira, kana yin hijira daga Port Harcourt ka dawo Abuja, kana yin hijira daga Akwa Ibom ka dawo wato ainihin Kano, babu laifi. Idan kuma kana wani waje wanda musulmai ne ma a wajen amma matsatsi kai ya dame ka, kai baka jin sakat, to kana iya barin wajen ka koma wani waje daban inda kake jin zaka yi ibadan. Shi yasa gobe kiyama za a tsaye da waɗanda suka yi ibada a ce ai ƙasar Allah tana da yawa, me yasa ku hijira ba? Saboda har yanzu akwai hijira bisa ɗaiɗaiku na buƙata, in mutum ya ga bai iyawa inda yake akwai tsanani to sai koma wani waje inda yake akwai sauƙi na ibada. Fa amana lahu Lut. Allah the Most High continues saying, then Lut alayhi salatu wasalam believed in Ibrahim alayhi salam. Then wa qala inni muhajirun ila rabbi. Then he said, I am migrating, I will flee to my Lord Allah the Most High. So Allah the Most High mentioned Lut while he was mentioning about Ibrahim alayhi salatu wasalam, and he mentioned that waqala, he said, which means one of them said that he was going to migrate to Allah the Most High, meaning to leave the place where kufr dominated to the place where he can be able to practice the religion of Allah the Most High. So some scholars of the interpretation of the Quran said that it was Lut alayhi salatu wasalam who migrated, while majority of them, including Imam Ibn al-Jarir al-Tabari, mentioned that it was Ibrahim alayhi salatu wasalam who said, inni muhajirun ila rabbi, I am migrating, I will flee to my Lord the Most High, that is Allah. And here it indicates that there is possibility of
two or more messengers of Allah subhanahu wa ta'ala to be contemporaries, to live at the same time, just like Ibrahim alayhi salatu wa salam lived at the time, just like Lut lived at the time of Ibrahim alayhi salatu wa salam. Ibrahim is Allah's messenger, Lut also is Allah's messenger. Ibrahim alayhi salatu wa salam also lived together with his son Ismail, who is also another messenger, Ishaq, who is also another messenger. Where therefore Ibrahim al-Qawaid min al-Bayti wa Ismail. Remember when Allah the Most High commanded Ibrahim to reconstruct the Kaaba, so when they were doing that work, he and Ismail. So also, you see, Yaqub, Ishaq, the son of Ibrahim. Ishaq is also the messenger of Allah. The son, Yaqub, his son, they live together and so on. However, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because of his peculiarity, being a universal messenger, being the seal of prophethood, no any other messenger that will come after him, the Prophet sallallahu alaihi wasallam came alone. He was the only messenger during his time. No contemporary messenger together with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So, inni muhajirun ila rabbi, innahu huwa al-aziz al-hakim. Indeed, he, Allah the Most High, is aziz, might in power, hakim, and Allah the Most High is wise. وَوَهَبَنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ haka abinki Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari akan annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Shi yasa malamai firin jaya suka ce wannan zancin inni muhajirin ila rabbi, annabi Ibrahim ne alayhi salatu wasalam, domin labarin ya sake ci gaba akan shi da Allah ta'ala ce wahabna lahu, sai muke mashi wato ainihin kyauta na Ishaqa, mu muka bashi wato ainihin annabi Ishaq ga zaman tonansa, wanda shine dan annabi Ibrahim, yana cikin ayan annabi Ibrahim alayhi salatu wasallam, wahabna lahu Ishaq, sai muka bashi da mai suna Ishaq. Shi Ishaq shi baban Yaquba, wa Yaquba da Yaquba, waja'alna fi zurriyyati nubuwwa, sai muka sanya a zurriyarsa wato annabta. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, yawanci annabawan da aka yi a bayan rayuwarsa duk tsotsonsa ne suna da alaka da shi, har su annabi Musa, har su annabi Isa, duka wato ainihin ƴaƴansa ne. Annabi Ibrahim shi ma, annabi Ismail shi ma ɗansa ne, duk da su annabi Ibrahim da annabi Ishaq ba ɗakinsu ne ba, ba ɗakinsu ne. Dakin su annabi Ishaq alayhi salatu wasalam shi ne dakin da ya yi ta samun annabawa, su annabi Yusuf, su annabi duka daga wannan zuriyar, har annabi Musa alayhi salatu wasalam daga wannan zuriyar, har annabi Isa alayhi salatu wasalam daga wannan zuriyar. Amma shi annabi Ismail ba a taɓa samun wani annabi da ya zo a dakin su ba tsawon lokaci, sai Allah ta'ala ya kwatsamta ita da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga wannan zuriyar. Zuriyar wane? Zuriyar annabi Ismail alayhi salam. Saboda haka shi ba wani annabi daga annabi Ismail, babu wani annabi da aka samu a zuriyarsa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Yahudawa suka kiyarda da shi, saboda sun saba cewa ai ga inda annabta ke fitowa, ana nan ana jira, ana nan ana jira, sai aka kwatsam ya fito daga zuriyar, daga kwatsam wato ainihin annabi Ismail, wanda dukkansu ƴaƴan annabi Ibrahim ne har yanzu, da shi Ismail din, da shi Ishaq din, duka ƴaƴan annabi ne Ibrahim alayhi salatu wasallam, duk ƴaƴansa ne. Bai kamata a ce an samu wani ƙyama ko ƙiyayya ba, amma saboda ƙabilanci da hasada da ƙiyayya sai suka ce ba su yadda ba, yaya za a yi a ce wannan ne za a yi annabta a zuriyarsu. Yasa Yahudawa suka ƙi yin imani, yana cikin dalilansu.
to Allah tabaraka wa ta'ala yace mun bashi annabi Ishaq mun bashi annabi Yaqub duka annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam aka bawa waja'alna fi zurriyyatihi sa'annan muka sanya a zuriyarsa da mirin shi zai saki koma kan wane kan annabi Ibrahim har yanzu dai shi ake bayani annabuwa annabta sun zo da yawa a zuriyarsa Ishaq ɗansa Yaqub ɗansa a zuriyarsa kuma duk aka yi annabta kuma yadda muka bada misali da annabi Yusuf kaga shi kansa ne shi ma annabi ne annabi Musa shi ma duk annabawan da aka yi annabani Isra'il annabi Musa alayhi salatu wasalam duka daga kutsun annabi Ibrahim ne alayhi salatu wasalam wal kitab mun ba su annabta mun ba su littafi wa atainahu har yanzu zamirin zai koma kan annabi Ibrahim sai muka bashi muka ba annabi Ibrahim ajruhu wato ladansa fi duniya tun a duniya kuma kace an ba mutum lada a duniya ba ana nufin shi ne na ƙarshe a'a an san mashi an san mashi wasu tun a duniya za a san masu dan mutum yana da lafiya yana da dukiya yana da ƴaƴa yana da sarauta irin su annabi Sulaiman alayhi salatu wasalam an san mashi tun a duniya amma wannan bayari komai da abinda za a bashi a lahira abinda za a bashi a lahira yana nan a cike dan Allah bai dauki duniya wata tsiya ba da wanda ya ba da wanda bai ba baya ganin yayi wani abu ba wani abu bane saboda abinda za a baka ma ya riga ya kare Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ladar da ke tun a duniya ya mai baiwa daban-daban daga ciki zuriyarsa ne annabawa ga baki daya annabi Ibrahim alayhi salam wa innahu fil akhirati sa'an shi annabi Ibrahim alahira min as-salihin yana cikin bayi na gari Allah ya mashi yabo daban-daban a wurare daga cikin irin wannan yabo yana cikin bayin Allah na gari annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam Allah ta'ala ya sa mu cika da imani oh habna lahu ishaqa wa ya'qub dan Allah the most high honored Ibrahim alayhi salatu wasalam by giving him righteous children. Allah says, we gave unto him Isaac and Jacob, Ishaq and Yaqub, and waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwa. And we assign in the descendants of Ibrahim alayhi salatu wasalam prophethood, wal kitaba and the scripture. Allah the Most High honored Ibrahim alayhi salatu wasalam by making him a messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam and also giving him sons who were also messengers along with him. Ishaq is a messenger of Allah, the son of Ibrahim alayhi salatu wasalam. Yaqub, the son of Ishaq, is a messenger of Allah, and Allah the Most High made descendants of Ibrahim alayhi salatu wasalam messengers. Yusuf alayhi salatu wasalam is among the descendants of Ibrahim. He's also a messenger of Allah. So also Musa alayhi salam. So that's why Ibrahim alayhi salam is just like a great grandfather of a prophet. Wal kitaba, and we give them scripture. Wa atainahu ajrahu fi dunya, and we gave him his reward right from this world. Allah the Most High gave Ibrahim alayhi salatu wasalam a very good record. Whenever he is mentioned, you feel a great personality is being mentioned who is worthy of your prayers, who is worthy for you to say sallallahu alayhi wasallam, or you say alayhi salatu wasalam. So Allah praised him, Allah gave him good record, Allah gave him good descendants. Therefore Ibrahim was given his reward in this world just as introduction, not complete reward, but Allah gave him started rewarding him right from this world. Wa innahu fil akhirati, and indeed he Ibrahim alayhi salatu wasalam in the day of qiyamah lamin as-salihin, he is definitely among the righteous servants of Allah the Most High. So this is how Allah the Most High rewards the righteous ones. He give you goodness in this world and he give you more in the hereafter, just as he give to Ibrahim alayhi salatu wasalam. وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ إِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ هو يلزم قصة النبي لوط عليه الصلاة والسلام
annabi Lut alayhi salatu wassalam ya fuskanci mutanen sa da su kade Allah tabaaraka wa ta'ala su daina liwadi wa lutan idh qala liqaumihi Lut lokacin da ya ga mutanen sa innakum lata'tun al-fahisha lalle kuna zuwa da al-fahisha wannan al-fahishan ko shine namiji ya barbaran dan uwan sa namiji wanda shine liwadi mace ita ma ta barbar ɗan uwarta mace ma digo mutanen annabi Lut sun shahara da wannan mummunan aiki wanda sharrin sa yafi na zina liwadi zunubin sa da sharrin sa da ma hukuncin sa yafi na zina saboda mazinaci wanda bai taba aure ba bula da dari Qur'ani ya ce amma azzani tu azzani fajlidu kulli wahidin minhumma mi'atu jalda da mazinaci ya da mazinaci wanda ba su yin aure ba ku masu bulala dari dari kaga ashe a Najeriya ko musulman da ya kamata a musu bulala dari dari da yawa amma ba a musu amma idan mutum ya taba aure gefe shi za a yi Allah ya rahama wannan shine dokar Allah tabaraka wa ta'ala to amma dan liwadi shi kisan da ya kamata a mashi na walakanci da kari kuma a samu helicopter ta dora shi akan Zuma Rock a taru sai a burgino shi ni ta ganin bala'i kafin ya mutu saboda sharrin da ya aikata na liwadi domin abin da ya aikata ko dabbobi ba sa yi ba za ka taɓa ganin jaka tana barbar jaka ya wata ko jaki na barbar ɗan uwansa jaki ba sai dai jaki da jaka haka nan ba a ganin rago yana barbar ɗan uwansa rago sai dai su yi faɗa amma ɗan adam da waɗansa da muninsa da rashin sanin ya kamatansa har ya fi dabba dabbanci to irin wannan barna da mutanen annabi Lut suka yi na liwadi sai Allah ta'ala ya ce ma sabaqakum biha min ahadin minal alamin ba a riga su ba wannan barnan sune lambawan sune farkon wannan barnan ba a taba tunanin wannan sharrin ba sai a zamanin annabi Lut ba a gabace su ba ba a riga su ba su suka yi rigi a wannan rigen barnan wannan mummunan al'ada wadda dabbobi ba sa yi wala qad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall Allah ta'ala ce mun yi tare da jahannama ga mutane da aljanni wayanda suke da kwakwale ba su amfani da shi suna da idan da nu ba sa ganin gaskiya da shi suna da kunnuwa ba sa jin gaskiya da shi waɗannan su ne tamkar kamar dabbobi bal ma sun fi dabbobi dabbanci idan kana neman wanda ya fi dabba dabbanci sai ka ɗauko ɗan liwali saboda dabbancin da ya dabba ma baya yi shi sa Qur'ani duk lokacin da ya bayi za ka samu sai dai ka kasa fahimta amma akwai gaskiyar wannan labari ta yaya ɗan adam zai fi dabba dabbanci duk wanda ɗan adam ne ya shiga liwali to dabbancinsa ya fi na dabba domin dabba baya yin abin da yake aikata to shi yasa sharrin mutum sharrinsa ya fi kowane irin halitta sharri da shi da jinnu kuma su Allah ya fifita da kwakwalwa na fahimta yaya wani irin tunani ne zai zo maka har a ce kana jin sha'awar ɗan uwanka namiji yana cikin fitintunan da muka faɗa da Allah ke so karma da musibu daban-daban kaga ana ta kisa ka rasa me yasa ake kisan nan yanzu ka dauki zamfara ai jihar mu ne ta musulmai amma an kaji yadda ake mutuwa a jihar nan ba wata jiha yanzu a Najeriya da ake mutuwa a cikin ta kamar zamfara ko kwanan nan zaka ji abin da ya faru a Anka abin da ke jawo irin wannan batutun yawan sabon Allah
yuce dan uwanka namiji zai hau dan uwansa namiji yanzu abun ya kai ga mutane har samari ana yin jinga da su a je hotel a kwana da su saboda boka ya ce idan ka hau kan namiji goma za ka yi gwamna duk akwai sharin boka ya ce in ba haka bai wani irin tunani ne zai zo ma yaya za a yi kama yin sha'awar namiji da wani hanya Allah ya sauke wannan alfasha ne wanda babu wanda ya gabaci mutanen annabi lokaci su ne farko su suka kirkiro wannan sunna mummuna Allah ta'ala ce ma sabaqakum biha babu wanda ya gabace ku min ahadin daya ba ta kusa mu ba min alalamin cikin wato ainihin halittu gabaki da ba ma dan adam ba dabbobi ma ba su yi makafin su kuma dabbobi ba za su yi haka har Allah tsaye da kiyama ba za su yi wannan barnan ba amma dan adam tun a lokacin annabi lokaci zuwa yau ana yi sai za ka samu a cikin mutum musulmi da babbar riga da shiga irin ta mutunci amma ka samu yana wannan in ka dinga jin labarai da yawa na gaskiya ba na ƙarya ba akan wannan laifi wannan kadai ya isa Allah ta'ala ya dinga azabtar da mu in ba haka ba wasu kashe-kashen da ake sai ka ce to ma yaya za a yi a wannan kashe-kashe a samu kauye ba wajin daɗi suke ba ba zakin wani suka yi ba ba ma an kai musu bane wani abu na duniya ba kwalta ba waya ba ruwan famfo ba lantarki amma ka samu an je an kashe su Allah ta'ala ya samu cika da Walutan idh qala li qaumihi then another messenger who confronted his people because of their act of indecency and remember Lut alayhi salatu wasalam when he went to his people and said unto them innakum lata'tun al-fahishata certainly you do commit fahishata an act of indecency ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin which none has preceded you in this act of immorality in this act of bestiality none has preceded you among the servants of Allah in the whole universe you are the originators of this act of criminality act of bestiality in which a male satisfies his emotional desire through his male counterpart so Lut alayhi salatu wasalam discouraged them from committing acts of liwat because liwat is dangerous it brings about evil calamity in the society to the culprit and also it extends to those who are even innocent that's why the punishment of liwat is so severe because in terms of zina Allah the most high prescribed 100 lashes to those to bachelors a bachelor committing zina then he is going to be given 100 lashes if he is married then he is going to be stoned to death however if it is liwat there is no difference it has no distinguished between a bachelor and a married person the punishment is that if one is caught guilty of liwat then he is to be taken to the highest elevation in that area let's say in this area the highest elevation is Zumarok then he should be taken there maybe a helicopter should take him and land him there then after being landed then he should be rolled down from that elevation to down so that before he comes down he is cut into pieces so this is to serve as deterrent for those who are interested or who aspire to commit the same act so that Allah the most high will put a stop to it however still it is still ongoing up to this generation the ummah of the prophet sallallahu alaihi wasallam and unfortunately among the muslims and unfortunately among those who are highly placed whom Allah subhanahu wa ta'ala has favored with position with wealth but they are those who do commit such because they have been brainwashed by soothsayers that if you commit once
twice or a number of times, then he is guaranteed of winning his seat of either chairman of a local government or a state governor or a senator or something of that nature. That is why it has gone to the extent whereby young men are being paid in hotels or guest houses whereby people sleep with them and then they pay them through liwat. This is indeed very, very unfortunate. إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالم. None. There was no record throughout the world. Nobody has committed act of liwat before the people of Lut alayhi salatu wasalam. And that is an act of bestiality, if not an animal. Even animals, you see, even animals, you do not see them committing such. You can never see a ram satisfying its own desire through a ram of its nature. You can never see even animals doing so, but you see a human being, a Muslim for that matter, a member of the generation of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. That's why Allah the Most High said that Allah the Most High has created so many of his creatures meant for the consumption of the hellfire. So وَلَقَدْ ذَرَعَنَا لِجَهَنَّمَا كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. We have created many of the jinns and the ins meant for the consumption of the hellfire. Because لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. They have hearts, but they don't understand with their hearts. They don't perceive. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. They have ears, they cannot hear the truth and then act according to it. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ. They have eyes, لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. They don't see the truth, let alone acting according to the truth. Allah the Most High in conclusion says, أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامْ. Those are like animals. بَلْهُمْ أَضَلْ. Allah said they are even more astray than animals. أُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Those are the completely absent-minded ones. So this is how Allah the Most High described them. Then how then a Muslim, either a man or a woman, also women do their own, what do they call it, lesbianism. They commit lesbianism. Even marriage is even being contracted this time around whereby a man will marry a man through a ceremony. Also a woman will marry a woman. She is her wife, or he is his wife. What unfortunate type of people. May Allah the Most High save us and protect us from all forms of faith, immorality. This is the point, inshallah, we are going to stop. Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Maitama districts Nawa Properties Limited muna nan a adreshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake Kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adreshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708898786 ana iya samun mu akan 0805555999 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited